sai a ƙarshen bidiyon za ku gane wannan bayani da yanzu haka zan kawo muku. Wani malami ne an gayyace shi ya je ya yi wa'azi kuma sai ya yi saci wani abu kenan a wajen wa'azin da ya saci kuɗi dai kawai zan ce. Abin da yake faruwa akwai wani mutum ya saba duk kaman shekara in kaman kalan azumi ya kusa din nan to zai ɗan kira wani malami hakan nan ya zo shi gidansa ya ɗan yi jawabi haka a matansa kenan ya ɗan musu nasiha ya ja hankulansu akan ya kamata ku yi abu kaza ya kamata ku bar abu kaza. To wannan mutum ya kira malami ya zo gidansa, to da ya zo gidansa aka buɗe Ƙur'ani aka janyo wasu ayoyi hakan nan aka musu nasiha. To abin da yake faruwa bayan an gama nasiha dai a iyalan nasu kenan shi wannan mutumi, to malami ya tafi. To bayan malami ya tafi kenan kawai sai ɗaya daga cikin matar shi wannan mutumi da nake baku labari cewa yana kira duk haka azumin ya kusa a zuwa ɗan yi nasihu a gidansa. Kawai sai ɗaya daga cikin matar ta ce ai ta rasa kuɗinta kuma tana da tabbacin a inda malamin ya zauna a nan kuɗin yake. Wanda dai kawai kun ga abin da ya faru, malami shine ya ɗau kuɗi ya tafi da shi. Aka nemi kuɗi sama da ƙasa gidan nan aka rasa. Ita ɗayar ta san ba ita ta ɗauka ba, kuma shi mamiji ya san ba shi ya ɗau kuɗin ba, kuma ita ma wannan dai ta san tana da kuɗin a wannan wajen ɗin kuma ta nema ta rasa. To yanzu me mafita kenan? Za a je a samu malami ne ana jin nauyinsa a ce ya ɗau kuɗi ya dawo da shi ko kuma da ya za a yi? To abin da ya faru sai mijinta ya ba ta haƙuri ya ce da Allah ta yi haƙuri zai biya ta wannan kuɗin, ya ɗau 50,000 ɗin ya biya ta. Malami dai ya ɗau kuɗi kenan a takaice, kuma shi wannan mutum bai je ya samu malami ya ce malam ka mana nasiha amma kuma ya ka ɗau kuɗin mu ba kaza kaza. Aka bar abin da hakan nan shiru. Kawai abin da yake faruwa sai tun da kun ga ana yi yau da kullum, wata shekara sai gashi kwatsam ta ƙara juyowa. To next wannan shekarar da ta juyo aka ƙara kiran dai malami, shi mutum ya ƙara kiran malami. To malami ya zo zai nasiha. To ɗaya daga cikin wannan matar wanda ita aka ɗauke mata kuɗin kenan sai su kasa jura, duk da fa gashi nan kun ga mijinta ya biya ta wannan kuɗin. Sai ta ce malam ka ɗauke mana kuɗinmu a nan kaza kaza, ta faɗa mar dai ka zo kai wa'azi tabbas a inda ka zo na dinna a nan kuɗin yake, kuma bayan tafiyanka muka nemi kuɗi muka rasa, ake haka malam. Kawai malami daga faruwar haka sai fara kuka, yana kuka yana kuka yana kuka. Abin da zai baku mamaki yanzu ne in na faɗa muku za ku yi mamaki, kuma wannan wa'azi ne ba karamin wa'azi ba. Abin da yake faruwa sai da ya gama da haka nan sai ya ce ina Ƙur'ani, a ɗauko mar Ƙur'anin nan. Da aka ɗauko Ƙur'ani wanda ya musu wannan nasiha ɗin fa kenan, aka ɗauko Ƙur'ani a nan inda ake lanƙe shi kenan, aka je aka ɗauko shi aka kawo malami. Malami yana buɗe Ƙur'ani ga nan kuɗi 50,000 a ciki, ko taɓa su ba a yi ba. Shekara guda wannan kuɗin ya yi kun ga kenan a takaice a cikin wannan Ƙur'ani. To abin da yake faruwa shine malami fa lokacin da ya zo misali yi musu wannan nasiha ɗin, bayan ya gama musu nasiha to sun ɗan tashi dai haka, wannan ta ɗan tashi wannan, to kafin a zo a ɗan raka shi dai haka shi mai gidan kenan. To kun ga malami shi kaɗai ne a wajen, kawai sai duba hakan nan sai ya kalli kuɗi. To da ya kalli kuɗi sai kawai sai ya ɗau hakan nan kuɗi sai ya buɗe cikin Ƙur'anin ya saka, wanda kawai a taƙaice kun ga suka buɗe hakan nan za su yi karatu hakan nan, ko kuma a lokacin ma bayan ya tafi kaga za a ɗan buɗe Ƙur'anin ai, to za su da kuɗin su. Shi malamin kenan manufarsa da ya sa ya haka. To kun su kuma ashe yanda aka ɗau Ƙur'anin nan aka je aka ajiye shi, ku duba fa shekara guda ba wanda ya karatu a cikin. To shi ne kukan da shi wannan malamin yake, yana kukan yanzu Ƙur'ani an bar shi an rabu da shi har shekara guda ba wanda ya buɗe yi wani karatu. To shi ne shi wannan kukan da yake yi. Shi bai yi misali cewa bari ya ɗau kuɗin sai ba su, ko sai sa cikin Ƙur'ani. To yanzu ku duba, yanzu da a wannan lokacin suna karatun Ƙur'ani da suna duk haka ba zai faru ba. To wannan dai shine kun ga ƙarshen bidiyon dai, ina ga daga nan shine ƙarshen labarin, wanda ya kamata Ƙur'anin nan kuna gani karanta shi ya zama wajibi ne a gare mu, ko da haddan shi ba wajibi bane, to ya kamata koyaushe kake karantawa iyaka abin da ka sani. Wannan dai shine takaitaccen bayanin da zan yi, ko kuma in ce labarin da na kawo akan abin da yake faruwa. Da Allah jama'a sai mu kiyaye. Nagode.